Zaben jihar Kano ya ɗauki hankali kuma ya ɗau seti, inda yanzu ake ci gaba da dambarwa da kuma tseren maki da kuma tseren ƙuri'a da kuma tseren masoya, inda a yanzu haka tuni aka fara kawo sakamakon ƙananan hukumomin da ba a kawo ba, inda a nan gaba kaɗan ake sa rai za a kawo sakamakon tsakiyar birnin Kano, wanda abinda ake cewa zafafa bakwai. Jam'iyyar NNPP mai kayan marmari da kuma jam'iyyar APC ne kan gaba wajen wannan zaɓe da aka gudanar jiya 18 ga watan Maris, inda kuma suke sa ran cewa kowannensu zai lashe. Sai dai jam'iyyar NNPP tana ganin cewa an kinkishe jam'iyyar ne a tsakiyar birnin Kano, saboda haka tsakiyar birnin Kano ta jam'iyyar NNPP ce. Bayan injiniya Abba Yusuf din na jam'iyyar NNPP ya gama samun nasara a Kano ta Kudu, inda Kawu Sumaila yake sanata, yanzu kuma ya riga da ya shigo tsakiyar Kano, inda ya fara gargaza, inda dama magoya bayan jam'iyyar NPP suke ganin cewa Kano ta tsakiya ai gida ce a wajen su, don haka su fa gaba ta kai su gobar titi. Don haka tuni suke ganin cewa iya local gamman biyu ko kuma karamar hukuma guda biyu ko uku idan aka kawo, ya kamata a ce Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya kira injiniya Abba Yusuf a gida a waya ya taya shi murna, inda bangaren jam'iyyar APC ma suke ganin cewa kamata ya a ce injiniya Abba Yusuf din ya kira Gawuna domin taya shi murnar lashe zaɓe. To dai ana tsakar da wannan dambarwa, mu kuma muna ci gaba da kawo muku labari domin sanar da ku abinda halin zaben jihar Kano yake ciki da ma wasu jihohin baki daya. Sai dai muna ci gaba da neman afarku jin mu shiru da kuka ba mu ci gaba da kawo muku sakamakon sauran jihohi ba. Shin muna tsaka da jiran bayanai ne daga wakilanmu da muka tura domin su sanar da mu abinda sauran jihohi suke ciki. Sai dai har kawo yanzu ba mu ji cewa an kawo mana wani sakamako na wata jiha ba, sai dai mu ji raɗe-raɗe. Mu kuma mun fi buƙatar mu kawo muku sahihin labarai ta yadda za ku dinga gamsuwa da abubuwan da muke kawowa. A nan ma wasu ƙananan hukumomi ne idan kuka lura cewa injiniya Abba Yusuf ya samu ƙuri'a 24,836, inda Nasir Yusuf Gawuna ya samu ƙuri'a 17,084, sai Sadiq Wali na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'a 140. Idan muka garzaya ga wata kuma local government nan ita ma dai, inda jam'iyyar APC ta Nasir Yusuf Gawuna ta samu ƙuri'a 21,569, sai kuma jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 15,692, sai kuma Sadiq Wali ya samu ƙuri'a 5,513. wannan shine sakamakon da muka dan samu a dan wannan take, kuma muka ce lallai sai mun sanar da ku domin mun riga mu da mun alƙawarta muku cewa za mu dinga sanar da ku da zarar mun dora labari ko kuma mun samu wani abu da zai gamsar da ku, domin mu burin mu kawo muku sahihin labari, ba wai labarin kanzon kurege ba. A yanzu haka hukumar INEC ta riga da ta ci gaba da zamanta domin ci gaba da tattara sakamako, inda wakilanmu daga INEC din za su dinga sanar da mu halin da INEC din take ciki, kuma za mu ci gaba da sanar da ku cewa ga halin da sakamakon yake ciki. Yan takarkarin dai guda biyu wanda tuni sun yi nisa sun yi kerewa na sauran jam'iyyu irin su ADP da kuma ADC da kuma PDP. A wannan jam'iyyu dai masu takara akwai Sadiq Aminu Wali wanda shine yake takara a PDP, sai Malam Sha'aban Ibrahim Sharda wanda ke takara a jam'iyyar ADP, sai kuma ADC wanda Sheikh Malam Ibrahim Kalle yake takara. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun dora sabon labari. Mun gode.